tun yana ƙaraminsa yake nunnuna abubuwa iri-iri waɗanda bai kamata shi ina yaro a san wani abun ba, amma ina yi. Ni kuma saboda ike ni na haife shi, saboda kan na mai da maganar ma a ce ko dan ni na haife shi shi isa. Amma Umaru tun da ka haife shi wani abun in ya yi shi ba za a ga ƙanƙani ne ba, abu ne babba zai yi shi, sai dai in ta mamaki na ni kaɗai. Kuma Umaru bai taɓa ganin kayan wani ya sha'awa ba, kuma Umaru bai taɓa wa kowa rashin kunya ba. Kuma Umaru makarantar Kur'ani na saka shi yayi, saukar Sabima yayi, kuma ta boko ga abokansu nan yayi bakin ƙoƙarinsa. Iyakaci kenan. Muke tare da shi tun ina 42 muke tare, har babansa ya rasu ma bai san shi ba. Kuma cikin yardar Allah da ike hankali, idan mun to na ga wani almajiri ina zama daidai kan hanya, ina ce sun yi kama da babanka Umaru. In muka zo za mu shige sai in sha gabana in riƙe ni ice sai na bai wannan almajiri sadaka. Tun da kin ce sun yi kama da babana sai kin ban kuɗi na bashi. Daman nake guzurin kuɗin, sai mun zo daidai gun san ɗauko idan kamar ide idurkusa i bashi. Ga abokan ku nan duk da kuka taso, kun taɓa je Umaru yayi faɗa da wani? To haka yake, har ya girma bai taɓa cin kayan wani bai biya ba. Ba a taɓa kawo min ƙararsa an ce yau ga wannan i ciwo mutunci ba. Kuma maganan nan ta 'yan uwa da sai da na tambaye shi na ce, Umaru ni na haife ka don Allah a cikin 'yan uwa me aka yi maka ne kai wa 'yan uwa haka? Sai ice wallahi ya gwalgwa ni ma dai ne waƙan nan an ban ba abin da aka yi min. Bai taɓa fushi da kowa ba, bai taɓa ɓata da kowa ba. Tunda Allah isa na goya shi har izo manzinin aure, ba wanda ya taɓa kawowa ƙararsa. Ga sa'o'insu nan tare suka taso. To abin da na riƙa kenan. An ce tun yana yaro kina ce mai addu'a, ko in kika ga wani babban mutum ki ce ga ɗana ai masa addu'a Allah albarkaci rayuwarsa. Duk kina tuna irin wannan abubuwa? Ni ban yi wannan ba. Shi duk maganar Sharif Sa'adu da ya faɗa wallahi Aminu ban san ɗaya na yi ba. Ban gane tambayar da ya zo a mota. Ya ji kasidinsa wai a Kano, sai ita Wudil izo ike cewa do Allah ina ku yaron nan ai wanda ike kasidan nan aina ne ike, an ce a wajen tasha. Wani yaro ice ni na san gidan, ice to do Allah zan ari yaron nan ya raka ni gidan Umaru fadar bege, zan je mu gaisa. Ya shiga cikin motar Sharif Sani suka zo, ni kuma na je gidan. Sai wani yaro izo ice wai fada wai ana salama da kai wani mai mota. Na ce mota kuma? Ice kaji a gwalgwal. Na ce to ice to yanzu dan wani ya zo da mota ina nema na tafiya zai da ni? Na ga kin raunana kin ce wai wace mota? Mai mota ne izo neman Umarin? Ice dariya ya ɗauki kujera ya ɗauki darduma ƙarama ta sallah ya tafi wurin Sharif Sani. Sharif Sani ice kasan ɗinka na ji nake so, ina so na zo zan saya. Sai ice to ya ebi guda 6 ije ya kai mar. Ice to wannan a nawa ike? Sai ice ban baka waɗannan kasan suna, ban baka don ka ban kuɗi ba, na baka ne a darajar da ka zo guna har ka nemi wani abu a guna, na bar maka su har ga Allah. Ina gidan. Sharif Sani ya karɓi yayi godiya. Ice to ni ma amma ina bukatar ka, wanda wannan satin gaba ina so ni ma ka zo kai min wa'azi, kuma zan tara jama'a ta zo ta ji.
duk ina zaune aka yi. To shi kenan ice to Allah ya kai mu. To ni a cikin yaransa ma ban san aka dinga bi da babur guda biyu